Autan Shareef ne S-Abba. Autan Umar Shareef Studio. Ko ina zan faɗa ga zaɓina, zan faɗa musu ne ga bebina, don ke kaɗai kika zamto burina. Zulfiyyah ke kika zam labarina, in babu ke babu ni ƙarshen ƙauna. Ga tabbaci zo ki zare mini raina, akan ki ne zan mutu tun da kin so ni. Na tabbata zan mutu in kin bar ni, ki ma shi yake ruɗa ni. Zulfiyyah sunan ki na mini daɗi, ni ina son ki Zulfi kina cikin raina. Ke kaɗai ce zan kira matsayin habitina. Inda ga ki wani biɗar kowace, inda rasa ki ranar zana susuce. Ni ina son ki ina ƙaunar farar mace, Zulfiyyah kyawun ki yana sanya na ɗimauce. Ina ji muryar ki sai in ji na kurkwance, ke ce farar mata wacce na so habibtina. Ni ina son ki Zulfi kina cikin raina, ke kaɗai ce zan kira matsayin habibtina. Zulfiyyah sunan kina mini daɗi, ni ina son ki Zulfi kina cikin raina. Ke kaɗai ce zan kira matsayin habibtina. Ga fure ɗin ga karɓa obina, ni da ke mun shigo lambun ƙauna. Ga furanni kalolin launina, suke tallafa min nake jin shokina. Zulfiyyah zo nan ki zauna gefe na, kallon ki ne kawai zai sa in ji cikar farin ciki na. Zulfiyyah sunan ki na mini daɗi, ni ina son ki Zulfi kina cikin rai.